alaikum salam. Yawwa Arama aika. Ya jama'a a gida. Ya jin daɗi. Wai Alhaji na nan kuwa? Alhaji ai ya dade da tafiya kasar waje. Kai ba dai. Wallahi dade da tafiya. La ilaha illallah. Amma yaushe ne da kenan? To yana dai hanya man Allah da goban nan kile iso domin gobe ne ranar shigowar shi. Gobe nan. Ikon Allah. Yawa za ka yi dawowa goban. Okay kamar goban ne ko? Goban nan ba da insha Allah zan dawo. Nagode. Da Allah yau da Allah in ya dawo din da a sanar mai ne. Goban nan Allah da dai dawo. To da Allah a daure. To ikon Allah. Kwaro ka dawo ce. Wallahi an tasu lafiya. Lafiya la wallahi. Gida ayyukan. Ya yara jin daɗi. Allah a musallama da shi da Allah. Alhaji gaskiya dawo amma wallahi yana bacci. Yana bacci? Wallahi yana bacci. Kuma idan an tada shi ana samun matsala ne. Yanzu haka? Yanzu haka yana bacci. Sai dai ka gane kwaro. Ka gane ka je an jima da kamar misalin 12 haka. 12 na rana? Yauwa ka 12 dai. Lokacin ya tashi. Yauwa. Ba da wani abu. Ba da wani abu. Yauwa sai an jima. Yau shi kenan dai. Yauwa sai na dawo din. Ba da sai zuwa. Salamu alaikum. Wallahi in dai har a ce yau Allah ji bayana. Salamu alaikum. Kwaro. Assalamu alaikum salam. Ya aika? Ka dawo ya jama'a? Lafiya lawa. Wallahi na dawo. Gashi kuma baka tara sa'a ba. Ina Alhaji. Ya koma. Oh yana bacin ne yanzu. Ya koma can America yanzu an neme shi dazun nan da al'asar. Ya koma ina? Can America. Kai. Karwaka.